yarda muka yi ko yadda muka yi. Ga wasu kurakurai da gyara ga masu rubutun Hausa. Galibi wasu kan yi kuskure wajen amfani da waɗannan kalmomin yarda da yadda. Yadda kalma ce da ke nuna amincewa ko gamsuwa da abu. Yadda kuma kalma ce da ke nuna yanayi da ake yin wani abu. Amma inda ake samun matsala shine a magana ta yau da kullum, inda wasu ke amfani da yadda a madadin yarda. Wanda wannan saɓani ne a Hausar baka da ta rubutu da kan iya sauya ma'ana. Misali, yarda muka yi da ita. Idan aka yi amfani da yadda maimakon yarda, mutum zai sauya zuwa yadda muka yi da ita. Kun ga yadda zancen ya sauya. Ga wasu misalan. Yarda ya yi ya zo. Idan aka yi amfani da yadda, mutum zai sauya zuwa yadda ya yi ya zo. Don haka ba komi ba ne za mu rubuta kamar yadda muke faɗa, domin rashin bin ƙa'idar rubutun Hausa da na hawan harshen kan sauya ma'ana. Mu haɗu a bidiyo na gaba.